Assalamualaikum. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun sa sababbin bidiyo. A wannan wata na Satumba da muke ciki an dauki wasu sabbin ɗalibai domin koya musu harshen Hausa nan da shekaru 4 masu zuwa. To yanzu sai ku biyo ni mu je mu ga yadda suke koyon harshen Hausa. Assalamualaikum. Ya karatu? Madala. Sunana Kabiru, sunana Yahaya, sunana Yalima, sunana Farida, sunana Nafisa, sunana Hamza, sunana Fadruk, sunana Tijani, sunana Asma'u, sunana Yasmin, sunana Shukriya, sunana Bashir. Me kake yi? Zan fara darasi yanzu. Wane ne malaminku? Assalamu alaikum, ni ne Ago. Yaya kuke kuna lafiya? Lafiya lau. Yanzu muna da ɗalibai guda 16, maza 8 kuma mata 8. A cikin shekaru 4 masu zuwa, za mu ci gaba da koyon kamar harshen Hausa, wanda ma suna kunshe da fannoni daban-daban, kamar Hausa ta baka, a rubuce-rubuce na harshen Hausa, a aikin fassara a kuma da dai sauransu. Amma kamar yadda muka yi karatu a kasar Najeriya, za mu yi shi ne musamman ma a fannoni guda 3. Na farko shi ne harshen Hausa, na biyu al'adun Hausa, na 3 adabin Hausa. Ni ma ina fata dukkan ɗalibai za su ci mana kwaliya a biya kuɗin sa. Na gode. Wane ne? Ni Yakubu ne, kai fa. Ni Audu ne, wace ce ita kan ce. Lalai waɗannan ɗalibai suna ƙoƙarin karatu ko ba haka ba abokaina, har ma sun sana tuna da yada na yi karatu a wannan jami'ar. Amma ina dalilin da ya sa suka da sha'awar koyon harshen Hausa har ma suna neman samun digiri na farko a wannan fanni? To yanzu bari mu ji ra'ayoyinsu. Language is a bridge between China and Africa, not just us. In my opinion, there will be more and more people to learn Hausa language and to know their life and culture and history. I will try my best to explore it. Thank you. 那个的。我是从新疆乌鲁木齐考来的，希望我能够通过我对好萨语的学习，能够掌握好这门语言，把中国介绍给世界，把中国介绍给更多的好萨朋友们，也希望能够把新疆分享给世界，让世界了解新疆，了解中国。我学习好萨语呢，是因为我是一名中国的穆斯林我是回族。那么好萨人95%以上是信仰伊斯兰教的，也是穆斯林，所以我觉得我跟他们在文化上有一种相通之处，很想了解一下他们的生活。然后我特别希望以语言为媒介，然后去认识他们，去了解他们的真实的文化、他们的生活方式、他们生活的点点滴滴。First, I think China and Africa enjoy friendly relations, so I want to contribute to China-Africa exchanges. What's more, I feel it's my duty to learn non-universal language to work for human civilization. Yau na yi farin ciki sosai da na samu damar yin hira tare da waɗannan ɗalibai. Har ma kamar na ji kamar na koma lokacin ƙuruciyata. A nan ina fatan za su iyakacin ƙoƙarinsu wajen koyon harshen Hausa da ma al'adun Hausawa, ta yada za su bayar da gudunmawarsu ga sada zumunta da man ƙara fahimtar da ke tsakanin Sinawa da Hausawa. Allah ya ba su basira, Allah ya ɗaukaka harshen Hausa da ma al'adun Hausawa. Amin. 开始。Ina muka dosare mene ne ya gunsa. Adukia da montara muna izaka. Ina muka sare ne ya. Adukia da montara muna izaka.